kullum gidanta sai AC babu mai yi mata gori. Ya tattaka ya je gidan babies ya tardo ta tana cilin da mai kuɗi da mai mota. Ya ga el budurwa tana talan nono kyakkyawa mai kan hanci ya sai kwarye ya sai nona. Baje auren kawarta ya ganta ya ce da ita wai za a ɗaura ta kalle shi ta kalle ta. Wayo baba tashi ka bada ta. Wayo ni inna tashi ki bada ta. Tana hushi tana ƙaba, zaman gida ya dame ta. Maza aure take nema, to da mai kuɗi take harka. Ya ga uwar gidansa ga tsafta ga kyan hali ta iya girki an ce ga wata ya ce a'a. Wadan kishi ta je wurin malam ta ta mai da mishinta makaho don kai ya ga kowace mace a titi. Ga 'yan sanda suna cikin aiki sun ga ila a cikin daji da bakan leda a kusan ila. Ofisa ya tambaye shi wannan leda ta wace ce ile zabura tsaf ya tashi inda ka ganta a nan na ganta. Ko ka ga laihinta a'a, to ko ke kin ga laihin shi a'a. Ko ka ga laihinta ne, to ko ke kin ga laihin shi a'a. Wayo baba tashi ka bada